Wanga aiki dai da na fara shi ba don sana'a na fara shi. Da kanwata za ta arme na so in yi mata kyauta da hannuna. Tunda na yi fulawa na ce in yi mata wani abu da za ta sa fito in na armanta. Haka dai na fara. To daga nan dai na fara kallo video bisa YouTube. Na gani an ce aikin kwali ya birge ni. In masu shago sun kare aiki da su, in tattara kwali in zo in yi aiki da su. Tun da na yi video na farko an sake shi bisa Facebook, mutane ma suke kawo mini kwali. Da kwali ina yin tebur da kujerar na daci, ina yi abun sa fotuna, ina yi fulawa, ina yi kofar da ana sa 'yan kunne ciki. To na samu alheri da yawa ciki. Tunda ina samu dan kudi, ni na ke sai abun aiki da kaina, ba sai in ta yin ce a bani kudi. Wanga aikin ko babu maganan kudi, ina yin shi ne don in gyara muhalli. Akwai wanda nake koya wanga aiki, kannai na duka nake koya musu.